Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewapackage TV, tasha da ke kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Yau wannan tasha ta zo muku da wasu jarumai guda biyu mata wanda suka auri wasu fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Maryam Babalawan, wannan jaruma yawancin mutane ba kowa ne ya santa ba, kasancewar bata fito a cikin wasu fina-finai masu yawa ba. Amma ta fito a cikin fina-finai irin su Alanta tare da marigayi Rabi'u Musa Ibro, sannan ta ƙara fitowa a cikin fim ɗin Zawarawa tare da marigayiya Aisha ɗan Kano. Jarumar ta bar harkar fim a lokacin da tauraronta yake matuƙar haskawa, ta kuma bar fim ne inda ta yi aure a shekarar 2017. Ta auri fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Kano Filas, wato Rabi'u Fele. Rabi'u Fele dai shine kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Filas. Ya samu ɗaukaka da yawa a harkar ƙwallon ƙafa bayan da sunansa ya zagaya dukkan sassan Najeriya har ma da ƙasashen Afirka saboda ƙwarewarsa. An ɗaura wannan aure a jihar Kano ran 14 ga watan Yuli na shekarar 2017. Sannan kuma jaruma Maryam ita ce wadda ta wallafa katin auren nasu a shafin nata na Instagram, inda a yanzu haka Allah ya azurta su da samun ƙaruwa a zamantakewarsu. Muna addu'a Allah ya raya musu zuri'a, amin. Fitacciyar tsohuwar jarumar Kannywood Naja'atu Muhammad da aka fi sani da Murjanatu 'yar Baba. Jarumar ita ma bata fito a wasu fina-finai masu yawa ba, amma mutane sun san fuskarta kasancewar jarumar ma'abociyar amfani da kafar sada zumunta ne na Instagram. Sannan babbar abokiya ce ga jaruma Maryam Hayya. Ita ma an ɗaura auren nata tare da fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya wato Abdullahi Shehu. An ɗaura auren ne a Zaria Road da ke jihar Kano ran 18 ga watan Yuni na wannan shekarar ta 2021 a kan sadaki Naira 50,000. Wannan aure dai ya zo ne a matsayin bazata, kasancewar sai bayan an ɗaura auren sannan aka ga angon ya wallafa hoton matar tasa a shafin nasa na Instagram inda ya rubuta alhamdulillah. Manyan mutane da wakilan gwamnatin jihar Sokoto sun wakilci wannan ɗaurin aure, a ciki har da babban abokin ango sannan kuma abokin sana'arsa wato Ahmed Musa, wanda shi ma ya angwance a watannin da suka gabata. Don masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.